excellency ka kirkiri masarauta ta Rano kai mata sarki mai daraja ta ɗaya. Muna godiya ga Allah, muna gode mai girma gwamna Kadimul Islam da Abdullahi Umar Ganduje. Wani sokon ɗan kwankwasiya, wani shashashen ɗan kwankwasiya, wani wawan ɗan kwankwasiya sai yake cewa da ni ciyaman ni yadda za ku ci sanita na Kano ta Arewa, ni yadda za ku ci sanita na Kano ta Tsakiya, amma inda muke sa rai shine sanita na Kano ta Kudu. To mai girma gwamna wannan taron na yau ya nuna cewa maganar sanita Kano ta Kudu kafin rana ta faɗa an ci zabe an gama insha Allah. Kamar yadda aka faɗa ba mu da wani abu da za mu yi sai mu daɗa godewa Allah subhanahu wata'ala. Kamar yadda a kullum muke ganin haske kullum ƙaruwa yake yi a cikin wannan tafiya tamu. Muna godewa Allah ko muna gode muku da irin wannan haɗin kai da goyon baya da ake bayarwa. Muna so mu tabbatar muku da cewa kamar yadda aka zayyana ayyuka wanda aka gabatar ba za a iya ƙididdige su a wannan wurin ba. Kwanaki za a yi ma idan ana faɗan ayyukan da shugabanmu a ƙarƙashin gwamnatinsa kuma wanda muka yi tare da shi wa jihar Kano ba. Amma abin da muke so mu tabbatar muku shine in Allah ya so ya yarda za mu yi ƙoƙari irin wannan ɗimbin ayyukan alkhairi da aka yi mu ci gaba da yin su. Wannan masarautar Rano mai daraja ta ɗaya mun dawo da darajarta, mun dawo da wannan sarauta saboda ci gaban waɗannan al'umma. Mun yi ko ba mu yi ba, to muna tabbatar muku cewa abubuwan ci gaba kamar yadda kuka sani mun yi hanyoyi da yawa a cikin wannan masarauta. Mun yi hanyoyi a cikin hedikwatar wannan masarauta wato babban gari na Rano. Mun yi ko ba mu yi ba. Sannan kuma ga maganar ilimi, ga maganar kiwon lafiya, ga maganar aikin gona. Wannan duka domin a ci gaba da wannan yanki na masarauta.